Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'ar Yobe. Maraba da zuwa muryar gobe, inda muryar matasa ke samun damar bayyana gaskiya. Wannan shiri yana nufin bawa matasan mu murya su yi magana game da abin da ya dace, su fito da gaskiya daga cikin duhu, su bayyana wa al'umma abin da gwamnati ke yi da abin da ta kasa yi. A yau idan matasa suka yi shiru, gaskiya za ta dusashe, amma idan suka tashi suka yi magana cikin gaskiya da ladabi, gwamnati za ta yi aiki da gaskiya, kuma al'umma za ta samu ci gaba. Wannan shine dalilin da ya sa aka ƙirƙiri muryar gobe, ma'ana Botwe TV. Mu ba da dama ga matasa su yi magana kan ilimi, lafiya, ayyukan yi da makomar jiharmu. Makasudin shine mu tabbatar da cewa al'umma sun san gaskiya, gwamnati ta san muna kallonta, muna sane da abin da suke yi da ma wanda ba sa yi, kuma makomar Yobe ta